ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙarar. Ai ko wannan yan fanta yi iya ina cikin sai kiɗa na zo cewa ba ta ji. Alakawan yaron ya fito dan ake wallahi kai da baki da garin kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baki da ba ta bayara wallahi. Kai tani mu zo wannan zo kai mu. Ya wala kai mu. Kawon shi kuna. Sauri kai gudu kai. Ka kula da hanyar na ka san da mutane dan daba sun yi a gari. Sauri ka tafi sauri ka fita na ka kula da hanya fa. Sauri da Allah. Bayan nan. Ku tare wannan ɗan Allah ɗaya. Don uwarsa ba zai zo bayan ana mai magana. So kan zo nan. Dan Allah ku ya Kugun na ko da ya kama ya iska. Dan Allah ku ya haƙuri. Ba za a kawo ta ba ne. Da gudu an so ta. Kawo ta kullum ya kama ita don uwarsa. Sai na kawaya. Ka je ga duwan da ba za a ga an cin uwar yaran nan ka ji oga mu zai je ga mu zai je cewa ya je ga duk uban da zai je ga mu zai je ga ai da kayan yaba mai ita na gida ana rabban shi kawai Ya sun kwace. Ya kai. Kwace mun ta don. Ka ga ka bar sai kwace mu Ya sun. Mu je Ya dan ko ne banda ba zai ji da shi dan duru mu je Tuwaye mu je. au za ka zo ka an saki nan Jagoro ya ba mai wukan nan. ya ban ya ba mai